shaida kake rabbul bariya don kai muke azumi har ma da layya godiya muke maka ya mai koyaya aro kusanci da tsira makuwayi ka ƙara wa wanda nake tsumayi kai mar salati yawan bayin da kai adadin dawamar da hasken ka yayi wallahi ban sanya kowa ba a ruhi sai shugabana ɗaha Mahamudu Mahi shi ne na zaɓa abin so ɗaha Zahiri mai kausara nabi masanin ilahi wallahi ban sanya kowa ba ruhi shugabana ɗaha Mahamudu Mahi shi ne na zaɓa abin so ɗaha Zahiri mai kausara annabi masanin ilahi ya mai faɗa ba kure ka zarci kowa mai baiwa mallashi har ma mawalaci shi ne nake yi wa tsantsar so da naci mai jura wauta da zahirci maceci masanin rabu kai ne mahaƙurci ya mai faɗa ba kure ka zarci kowa shugaban
tuna ba baka tuna komai ba Alkai babu wanda ya san ka haka ba a faɗar ya kake shugaban ma'aika. Ya mai faɗa ba kure ƙalar kowa. Mabiyin ka ranar kiyama bai lalura a cikin mu bayi ba aika mu karkarura. Ya mai faɗa ba kure ka zarci kowa. Bismillahi zulula ka cancanci bauta wahadaka la sharika laka wanken zuciyata sale mai yabon nan ka haskan tafiyata a cikin kudurar karan ku kan yi maza da mata a ki salatu rabbana adadin rahamarka kai wa ubangidan musu adadin masu binka ƙara rufin ya tsira ga wanda ka ba saninka Ahmadu ka mahi da ya zama rahamata. Kai na fashe ma'aiki abincin rayuwata. Kagi salati rabbana adadin rahamarka kai wa ubangidan musu adadin masu binka ƙara rufin ya tsira ga wanda ka ba saninka Ahmadu ka mahi da ya zama rahamata. Kai na fashe ma'aiki abincin rayuwata. Sa'alul kisa'i da duka ahalin ma'aiki har mahajibin muminai sun zarci balki sa'ahalul fada'i masu iya da sarki har duka auliya sun ji su samu fita. Kai na fashe ma'aiki abincin rayuwata. Salamu alaika lahirin makasusun na rabba salamu alaika farzun cikin mu ba kai sa'a ba salamu alaika mahirin musan Allah. Wanda duk abin da ya aikata daidai ne bai taba aiki Allah ya ce abin da kai bai yi ba ka je ka sake shi duk abin da manzon Allah ya yi daidai ne abin koyi babu wani mahirin yin annabi Muhammadu duk wanda ka sani bai iya ba annabi ne kawai wanda ya iya duk wanda ka tuna ba mai aiki ba ne annabi ne mai aiki shi yayi wa Allah aiki Allah ya jinjina mishi Allah ya ce wa manzon Allah al-yawma akmaltu lakum dinakum akwai wanda Allah taɓa gaya haka ba annabi ba? Sarki, kakar koya Allah da bayi mai shariki, da abadan ka kai ba muna bauta da gunki ka zo ka shafa shirka bayi mu ka samu data. Kai na fashe ma'aiki abincin rayuwata. A gabe ka rage nema, wanda ya samu yarda abin ka ba zai zubar da hawaye ba. Gaba mai alfarma, agajin ka da nema, wanda ya samu yarda abin ka ba zai zubar da hawaye ba. Yawwa yayye maka ɗauki wanda ba a gasa, ƙadiru wa muridin kun bai kunu ne lamarinsa, rahamar
da mutu mai hanawa mai sa aina cikin hijab mutunci mai salatin kiran manufa bai yi ta don ayaba ba shugaba mai alfarma agajin ka da ke nema wata yan samu yarda kun gaba zai zubar da waye ba sanya alaƙa da sahabai ba su karu da manauta masu cewa samina waƙa na mai yan makusanta kamar abubakari umar usman ali yusraka rabbi sada dukan auliya kofar hure su kai tuba assalamu alaikum musamman musulmai da kai bare assalamu ala muhammadin kallika mutasaffari assalamu alaikum da can sama wanda ba a cin bare assalamu alaikum wa fi tsarki cikin masu mai shugaba shaksi ne ba ke dokar ta ce